Ganduje ya haye mun tafi ranzuwa. Baba Ganduje hawa biyu. Uban Abba na ƴan uwa. Uban Abba zama Su da dole sun fara tsugum-tsugum. Abba zama da Ta inda ka gansu jugum-jugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban Abba Masu zama maguɗi da ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje hawa biyu. Uban Abba hawa biyu. Uban Abba Da zama safe da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje hawa Kamar biyu. tala da gandu da cikin biyu. Uban Abba zama da ram. Silangaro. Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro murtala. Uban Abba Da zama da ram. tambayan uban Abba na kurkusa. Uban Abba zama San da da ram. ɗan karen zula ya sha kasa. Baba Ganduje hawa Saboda biyu. ya kanan umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje hawa Adinin biyu. Buhari ya ce mu yi gangami.